إن شركة ظلم عظيم لن شركة ذلك إلي بابا شركة ملائكة شركة مصيبة وقلت شركة أكريت الله أي إيماني لله أعلم جاءت في سورة الفصلة قل إنكم لتكفرون بالله ما لم نعلم فيها ¡Gracias!
Allah ya tsira wasu wanda Allah ya rani Allah zai sashi cikin jannaba kuma Allah ya tsira wasu Allah ba sai sura ta Ibrahim wai kai Ibrahim rabbi ta'ala Vale.
sorry. Wannan gaskiya daga yara Allah ya saka masa alkhairi. Yara da Allah kowa ya koma wurin da yake. Ka ga gaskiya kyau. Kowa ya koma wurin da yake. Kowa ya koma inda yake. Tashi na wurin su koma inda suke. Kowa ya ce ya zauna da kyau. Insha Allah yanzu za mu je abin da ke gaba. Insha Allah. No. Allah saka wa wayan yara da alkhairi. An ce yara manyan gobe. Saboda haka yadda ake koya wa yara ka ga wasu koya musu jaraba ko wani abu da bai kamata ba. To yana kyau malamai na Islamiya su rika koya wa yara su da za su yi wa'azi. Saboda ko sun riga sun wuce akwai da za su bayyana gurbin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka yawa kowa da alkhairi. Insha Allah abu na gaba insha Allah akwai nasiha wacce za a gabatar saboda akwai kusan taimako da wannan makaranta take bukata.